Jama'a ga wani labari nan wanda zai muku amfani sosai. Idan ka san kana zuwa POS da ATM ɗinka ciran kuɗi, to dole ka tsaya ka saurari wannan abin da zan gaya ma. Duk lokacin da ka je POS ciran kuɗi, ka zuba wa mai POS ɗin ido. Saboda akwai wayanda nan da nan daga ka juya baka sa hankalinka a wajensu ba, za su iya yin hoton ATM card ɗinka gaba da bayan su tura wa abokanan aiki. Nan da nan sai ka ga an yi aiki akan ATM card ɗinka, kafin ka je inda zaka zaga ana cire ma kuɗi. To ka kula. Kuma idan ka je POS ciran kuɗi, idan aka baka POS din a hannunka, ka sa pin ɗinka, ka gama sa pin ɗinka abun yayi reading, to idan abun yayi reading ya fitar da teller din, to kai dai kai canceling, kai dismissing card din da kanka. Ka daina barin card din sai ka bawa mai POS ya ce wai shine zai yi ma dismissing. Ka san wannan abun, saboda wayansu ba su bude POS dan su yi business ba, akwai wayanda kawai sun bude POS dan su dinga damfarar mutane. To ku san wannan, da fatan dai wannan zai muku amfani, kuma please shine your eye. Nagode.